الله الرحمن الرحيم ينقوى ماتو البركة الإيماني كما يدوك الكوري لكم تكسن تيسا رجع من أولا إشافنا من البركة ندعوة الإسلام ومشنو فرقو نتارا لكسن غيوهم أيه منا تعرض ولي مالا غالي بسنا خيازن هاي الناريا لأسا كدونا زاكو جدا نغريشي taruka da tsari na karatutukan tsangaya yake tafiya domin tsangaya ita ce farko ilimi na addinin musulunci da ya shigo Najeriya suka shigo da tsarin lahaja na Afrika kuma shi ne tsari na Sudani insha Allah za ku ji daga Allah Malam Gadi kafin nan wani zai gaya muku wane ne shi a ina aka haife shi ina yake zaune shekarun shi nawa ne kuma za ku ji waɗannan tambayoyi ya halarta kafin mu fara gabatar da tambayoyi insha Allah. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. To yan uwana musulmi na duniya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kaman yanda wannan ban Allah yaya sunan shi ya ina ya fito sannan waɗanne makarantu na tsangaya ya halarta kafin sai mu bude mu ci gaba da tambayoyi a wannan babin tukunna. To sunana Muhammad Gali wanda ake cewa suna ce min Jegwani. To amma dai Muhammad Gali nake kuma ni mutumin kudan local government ne ana ka haife ni yanzu ina da shekara misalin kaman 55 ko ba da shida amma dai 56 shine ko kuwa shekaru na yanzu kuma na zo na zangaye ishe ke take son fara ko farko dai ai an fara ne da kolanta kafin a je a ce an zo na zangayoyi din nan ko? To farko dai a wannan shekara ta 75 malaminmu aka fitar da mu zuwa makaranta farkon tafiyarmu mun je wata tsangaya a Nasaru Guna'a ana kiran gudu Nasaru ana kiran shi Guna'a ga hinan daga Kwanar Babaldu za ka ɗauki hanyar Ningi. To bayan mun zauna a nan ɗan takaitaccen lokaci daga nan kuma muka je muka tafi zuwa cikin garin Maiduguri muka zauna a tsangayar mai 80. Bayan mun zauna a tsangayar mai 80 daga nan kuma muka dawo Kano muka zauna nan tsangayar Malam Isa ɗan Kwandari. Bayan nan kuma daga nan muka tafi Diriya wani gari can Diriya idan an wuce Ningi nan ma mun zauna tsangayar Malam Garba ina nan da ransa Allah kara masa lafiya ana kiran tsangayar nan tsangayar yamma. To daga nan muka ƙara dawowa Kano a wannan lokaci duk ana ƙarƙashin malami na muke wannan yawo. To bayan an gama siyasar shagari ta farko abinda ake cewa din nan Allah da ikonsa malami na ya mun izini daga nan shine na fara fita gardanta daga nan shine ne tafi wata tsangaya a can Guru. To amma ta wannan tsangayar a lokacin ana kiran mai kula da tsangayar Guburo shine mai kula da tsangayar. To daga nan bacin na zauna a wannan gari na Guru na ƙara dawowa gida da na dawo gida sai kuma na zo na ƙara tafiya na je muka zauna a Azare Azare can wato gaban wancan garin can Jama'are daga nan daga Jama'are shine kuma na dawo Hailawo kuma na je muka zauna a Bauchi tsangayar wani malam shi ma ce shi tsangayar Malam Garba daga nan muka wuce lafiya. To a lafiya ban daɗe sosai ba sai muka wuce Doma
da Kaduna nan ma zo na bangayar wani malami amma malamin sunan ya kwanta mu amma a lokacin dai akwai alaramman mu ana kiransa Malam Usman Barazana Allah ya kara masa rahama shi ba Allah mai rasuwa shi yake mana darasi a wannan guri to daga nan bayan ne wannan muka yi zama a wannan gari na Doma shine kuma sai na kara dawowa nan gadagayan nan ma ne zama dan takaitaccen lokaci to bayan ma zauna gadagayan sai na kara komawa gida to lokacin da na koma gida kuma daga baya kuma shine na dawo nan garin a shekarar 1995 farkon mulkin baban gida haka ne ko yau wato ina nazo nan garin a nan garin kuma ga tsanga ta can aka goro ga alaran bana ina na har yanzu bai mutu ba shi ma na zo na a gurin sa nayi darasu nayi sauka bi a gurin sa Malam Iliya ga yana Allah ya kara masa lafiya to daga nan kuma shine Allah da ikon sa na nemi izini kuma har na fara rubutun alqur'ani nayi shi na kammala to ɗan takaitaccen labarin da zan fara kenan akan ɗan yawon da ne akan makaranta wani Malam Muhammadu Gali daga ƙasar Kaduna wato da farko bayan gabatar da kai da malam yayi yace shine wani Malam Muhammadu Gali yace a ai kafin sai maganar tsangaya sai an yi bayani akan sai an fara da kokolanta akara maka Allah wai ko za mu iya sanin menene kokolanta insha Allah na to abin da ake yi da kolo mu dai a wancan zamani yaran da yake an fitar da shi shekara 9 ne zuwa 10 a wancan lokaci idan mutum aka fitar da shi a wannan lokaci ina zaban kolo sai zauna a gurin malamin sa yana nan yana nan yana nan yana nan ci gaba ko na'am har ma a ce ya fara zama tittibiri daga kolo shine za ka koma tittibiri na'am kana wakan Allah kafin ka ci gaba masu saurare dai ku kasance tare da mu domin ji daga bakin wani alaran Malam Gali karamaka Allah kolo shine farko kace kamar daga shekara 9 za a dauke shi a raba shi da garin su a kai shi wani gari daban domin karatu to wannan shine kolo aka yake ko karamaka Allah haka yake na'am daga nan kuma kace ana nan sai ya zama tittibiri haka yake to karamaka Allah menene tittibiri yawa mu a bangaya muna cewa tittibiri masomin gardi kai ba gardi ba amma ka fi gardi keta misali kamar a ce mutum ne ya fara sabuwar balaga to kaga duk wanda aka ce wannan mai sabuwar balaga ne to hankalinsa bai yi daidai da wanda balaga ta isar mashi ba to shi tittibiri ya wuce kolo amma bai kai gardi ba za a ga rashin hankalinsa ba irin na kolo ba ne kuma hankalinsa bai kai na gardi ba shi ake cewa tittibiri na'am shi ne tittibiri na'am shi ne tittibiri yawa daga tittibiri kuma shi ne ake zuwa gardi shi ne ake zuwa gardi to kamar a matakin na karatu akwai wani mataki da ake takawa daga kolo saboda kamar yanzu idan muka koma tsari irin na nizamiya da farko akwai rauda shi ne ake kira nursery in ji bature kenan in bayan ya yi karatu in ya gama sai aka ga ai ya fahimci wannan karatun sannan sai ya tsallaka in ya gama rauda sai je faslul awwal faslul thani faslul thalith to haka matakan suke tafiya shi kolo akwai wani mataki na karatu da yake kammalawa kafin in ya fahimci wannan sai a ce a'a to yau fa kolo ya koma tittibiri sannan kuma shi kanshi tittibiri din yau sai a ce ya koma gardi shin akwai wani matakai ne na karatu da zai kai kafin a kira shi da wannan sunan akramaka Allah wannan ba maganar karatu bane na'am ka san shi wannan tsarin karatun namu
mu a lokacin da aka yi makaranta saboda ni da ta a gidanmu kakana Malam Ahmadu Allah ya ƙara masa rahama almajiri ne babana shi ma almajiri ne to a gidan almajiri ne tashi lokacin nan duka wannan katula ke cewa dinnan da farfaru da farfaku duk a gidana yin su to amma tsarin kola wanda kace kolo za a iya daukan mutum a kai shi kolanta bai san farfari ba bai san babbako ba duk a gaban malamin nan za a gada mashi sai an koya mashi ma da ka ya fara da ka alhamdu in ya kai alamtar kai fa aga iya da ka sannan a ci a sa masa allo yanzu yana alu an baki wauzal ba alu baki lallan hakuri nan ma in ya kai daga alamtar kai ma ya ƙara jiwa kuma ya kuma sa masa mai wasari to wannan duka mataki ne na kodo amma shi tittibiri ana samun matsala mutum zai iya bai san komai ba ma'ana bai yi nisa a karatu ba amma ya koma tittibiri shi wannan wata baiwa ce wanda za ka gani mutum yana kolo Allah ya yi masa fahimta ya yi nisa a karatunsa wanda sai aka ce haka yaro kolo ne amma ga shi zai ka ce ya wancan tittibiran ma karatu saboda haka shi tittibiri wannan ma magana ne na fannin karatu ba girma ne kawai a jiki in ya girma ne madalla shi kuma mu je cigaba ko shi kuma gardi abin da ake yi da gardi in mutum ya kai matsayin shekara 18 zuwa 20 to koda yanzu zai fara yin wannan karatu to a zaman gardi yake sai dai a ce a iya sahi a layin kolawa din bai san karatun ba amma gardi ne ma'ana gardi wanda ya kai karfinsa idan malam zai dauki mutane za a je gona za a ce a taro gardawa a taro tittibirai a taro kolawa to kowa ya san matsayinsa in kai kolo ne ba za ka yi cikin tittibirai ba in kuma kai tittibiri ne ba ka yi cikin gardawa ba kowanne da fanninsa malam zai ce a kawo gardawan nan da tittibirai din nan da kolan duka a tafi aikin nan gaba daya yawwa saboda haka shi wannan ba matakin ne na karatu ba don mu karatunmu ya yi bambanci da wancan saboda shi dama an ce kowa ai allansa ya wanke sai a kai ku tare a samu kuɗa karatun nan tare amma ga wani ya yi karatun ya gama wani bai san komai ba ba kamar ɗin mana ce a'a an yaye ɗalibai wani ya sani wani sai ya ce an yaye su gaba ɗaya a'a mu namu gar da gar ne sai ga zo gun malam kabiya an ce ka iya ka wanke sai ka zo gun malam kaiya an ce ka hada ce ka wanke to kaji bambancin karatun dan ga kenan sauran ka tuka akan wakan lamu ina da wata ɗan tambaya domin na san kamar yadda malam ya bayani da farko ya ce za a ɗauki yaro daga mahaifarsa inda iyayen shi suke a kai shi wani wuri karatu to sunan shi kuma to kamar shi dan gari fa wanda shi a garin yake a nan aka haife shi kuma ba a bar gari da shi ba za a ɗauke shi a kan shi tsangaya in ya karatu ya tashi ya koma gida shi kuma dukansu sunansu kolo ko akwai bambanci ai dai ya je wannan makaranta magana ce ɗan gari ne ko kuma baƙo ne wannan ai daban ne ya yi in ma dai ya je yaro ne shi akwai layin kolawa daban za a sa shi in yaro ne akwai layin gardawa magana cewa shi ɗan gari ne wannan daban ne wannan ai amma dole ya alayin kulawa yake ai shi kolan ko da a gida da kake kaga yanzu kamar innan yaran yanzu aka yi su duka kulawa ne ko da ɗan gida ne ai a tsarin makarantar ne dama ake samun kolan a samu tittibirin kuma a sami gardin ko da ɗan gida ne ko da bako ne na kana maka lawo kamar a cikin gardawa da muka iso tare da kai na kan ji an ce ma wannan munan har kwanan nan ma a kafafen watsa labarai da social media a Kano wata tsangaya wai sun yi bikin gunanta to a karan makalla wai menene guna shi kuma da ake a tsasa kuma na ga guna da na tambayi wani irin dai a kan layi sai ke ga mu ai shi guna har yanzu ma ba ya wuce garbi ba ne to menene guna a karan makalla wai nan ba haka ba ne ai guna ya fi karfin gardi wani ma mai tsangaya ne amma ko guna ne shi bunanci abin da ake cewa da bunanci idan ku zo kama karatu da buna
in zaka yi izu 10 ka tashi to buna zai yi izu 20 kafin ya tashi kuma in ka za ku yi awa 3 zaka ce kai ka gaji to shi buna a lokacin ya fara wannan karatun kaga dai shi buna yunwa bata dame shi ba kudi bata dame shi ba in dai buna ne na gaskiya shi wani abun duniya bai dame shi ba kawai menene bunanci qur'anin nan kawai sa a gaban sa yauwa ko bunancin nan ba wai magana tauri bane wani zaka gani da tauri amma kuma buna ne na karshe wani kuma mai haske ne amma kuma yana da bunancin bunanci abin da ake da bunanci dagewa in zaka yi izu 10 buna ya zauna sai izu 20 shi buna ma in dai ya amsa kansa buna baya hira buna baya hira ko a bangare alqurani na wata hirar sa buna a tsikali zaka yi mashi abinci abincin nan sai ya huce kai wani abinci wahi lallaci abincin nan bai ci ba ina karatun sa shine buna yawa amma ina baya hakuri amma buna za a sami tsangaya ne ma darasu yake yi amma ya ce buna ne saboda irin abubuwan da yake na himma karatu ba kowa zai yi shi ba iya ki cewa wannan buna ne yawa ko buna shi gaskiya ne akara wakalla a cikin waɗannan tambayoyi da kake amsa ai na ka ambaci wani abu ka ce kiskali yawa kace za a kai mai abin ciki kiskali har sai ya huce zai ci ba kwarai kuwa malam ko menene kiskali madalla kiskali kamar yanzu misali kana nan garin ko kuma kana yi misali da rigasa kana rigasa kana zaune ko kana gidan Alhaji Rabiu ko kana nan gidana ko kuma kana gidan Mallam Aramma Mallam Yakuba daga daga ce to mallan nan sunan dinga ba kiskali sai kaje can baya ka sami gindin bishiya can bayan gari amma lokacin nake zaman lafiya ba yanzu ba sai kaje can ka kafa kiskalin ka wasu ma habbuka suna yi maganin ruwa da maganin rana mutum yawa kaji mallam ya kawo haske har kwana na yi anan mutum zai wani ma har kwana ne yana yi in ka gashi a gida wani kawai daga Alhamis ya Juma'a ina kiskali yadda in zai zo ko neman abincinsa ko dan wani abu shine na ganshi a gari amma yi ma da yayi zai kuma kiskalin nan kuma da kiskali mu kan mu zauna kiskali in kana kiskali in kai kolo ne misali aiken da ake irin na gida ka ya bata a kanka in kai gardi ne ko kuma kai titibiri ne mai karatun ne ko daga titibiri wa dama bai cika zuwa kiskali ya je aje da shi kamar dama gardi da kolawa ne ake diba ta a gaban kiskali duka tibirin to ko ka ga mutane idan mutum ya ki tsalin nan in gardi ne shi mai himma karatu to ina ya fita daga safin yan hirar banza din ba za a bi tsalin nan ba dama dai wanda ya yi kai tsalin nan to shi ma mai himma ne irin sa amma in baka da himma dama ka jefa shi ba shi za dama ya koma can gefe saboda himma shi dama ki tsali na masu himma ne yawa to akara makallahu yanzu daga gardi saboda na ji mallam ya ce ita kalmar buna mai tsangayar ma dungurun gungwani ko gangaren zai iya zama shi buna ne tabbas kuma za a iya samun gardi buna sai kuwa ko ko titibiri ma shi ma buna duka ana samu a titibiri da kolo ba a samun buna a wanda kolo wanda kolo daga dai titibiri yawa da gardi yawa duk za su iya zama duk abin da ya sama kowa zai iya zama buna kowa zai iya zama na to akara maka lahu daga gardi sai kuma wanda mataki yawa shi ma ana gardi na ya hakuri yanzu kaga ko malam wasan nan yanzu idan yaje makaranta in dai bai da tashi ai gardi ne kaman wannan ya hadin nan yanzu yaje makaranta ya tsangaya in dai yana da tashi a mai kura ne shi ne ma'ana kai abun gardi ma'ana ga dan da yake gardi firi yake bai da mata ko me zuwa da ciyayi ga ya ta ai tsohon gari ne maganin gari ne tsohon gari ne amma eh banin balaga ma ya ba ku san ya wani abu nan ma amma kaman wannan idan yaje yana da mata ce wannan mai kura ne aran ma zai ce to kai wannan tunka kai mai kura ne ga daki na cikin gida an baka da matarka sai kuma mallan gardi ka zauna a shago ko a zaure kai matsayin gardi kenan kawai matsayin gardi kenan yawa na'am to yanzu an baro kolo an koma titibiri daga gardi to akwai wani mataki da kuma ake tsallakawa sai ma ku matakai ma kai na'am to daga gardi ana nan kuma in Allah ya taimake shi yayi karatu to wani ma kafin ya fara rubuta alqur'ani sai a fara cewa da shi alaramma ka san shi wannan suna ba wai taruwa ki aje a ce to malam ku zo za a rada ma wani suna alaramma zaka waye gari da kai ana cewa da kai alaramma
saboda Allah ne kake wannan mataki yawa Allah ran ban nan kuma sun mai fasara guda biyu wanda da sani illa kai kuma ta gaba wasu na cewa ana cewa ne Allah irama abin da aka yi wasu suna cewa a Allah ranma Allah ya rahama kaga dai kowace baka dauka dai ai kalma ce mai kyau to daga wannan lokaci din mutun ya kai matsayin Allah ranma to duka waɗannan sunaye sun tashi a kan shi yanzu malam Musa idan yaje tsangaya koda bai aure ba amma aka tabbata cewa mai karatu ne to ba za ma kira shi gardi ba ya wuce layin gardawa aran ma kuma zai muhimmanci zai a guri mai muhimmanci ma'ana ma gun da ake darasin nan ma shi ne ɗan kan gaba gaba dama shi Allah ma yaso ina yin darasu to a ce ga masu karatu sun kewaye wannan guri tun da masu ne gyaran yawa shi Allah ma dai zai karanta amma wannan da suka kewaye wannan guri suke gyara wannan allo wannan ya ce a gyara nan wannan ya ce a gyara nan gurin to idan Allah ma ya fahimci cewa ka zo guri ko da baka da mata amma fa ka san alqur'ani kila ma ka rubuta shi to ba za a ji ka layin gardawa ba saboda daraja wannan alqur'ani Allah ya baka sallallahu alaihi wasallam a wannan gabar kafin mutun ya zama alaran matan akwai wasu matakai da yake biyowa ta wuri a karatu to sai kuwa kafin a kira shi alaran to sai kuwa na'am farko dai kamar da na ga maka shi wannan karatu mu dai a tsarinmu na da da yake yafi na yanzu biyayya idan da farkon nan dai Allah ya sanya ka kai matakin da inda yanzu ban ba cika yin zuku yanzu ba amma wancan lokaci mun yi zuku ba'ana abin da ke da zuku kullum ba ka rubuta sumuni daya ko sumuni biyu ko ka karanta ko ba karanta ba goma za ka rubutawa jibi ma haka kullum yake cewa da yi zuku to idan ka sauka wannan zuku to zaka juyo kuma da hadda kana karanta Allah kana rubutun nan kana karantawa kana zuwa gun malaminka kana yin hadda eh ce to ka je ka abibi wannan gurin in yi ma gyara ce to ka je in ka arbiyawa sai ka wanke da haka in kai wannan sauka zaka juyo kai wata zaka juyo kai wata kai shi da malamin da kanshi ya ga cewa ka tunna kai abin da ce to wale ka dan fara jira satu mana to idan Allah ya taba ka ga cewa ka tunna kai ya yi karfi ce to ka fara jira satu to nan ko satu zaka fara ka samu sauka daya biyu uku in ka tuna ka mai kwari ne daga nan ma za ka iya neman izini ko kuma shi malamin ma ya ga cewa ka tuna ka yi karfi sai cewa ne a sa takarda mana akar maka Allah wai ko menene satu yawa satu ai ba satu din nan kamar Hausa ce dai amma me sa tabbaki zai zo ya sa Allah sa a gaba ba takarda a gaban shi baya kallon alqur'ani bai kallon alqur'ani shine zai kama rubutawa ya rubuta in Allah ta yake zo gurin can mai ya san shi ya hade in ya zo gurin kan mai in ya san shi ya raba in ko bai sani ba in yaje ce ba a raba anan za a wari wai a ce to kaga wannan can mai ne kuma kai ka mai shi kan mai kuma ka ya kai ko kuma wannan kan mai ne kai ka mai shi kan mai eh kai kan mai kan mai kan mai kuma a dai na'am to kaji wanda kina yi gawa sai mutum ya yi satin satin ma ba zuwa ɗaya ba ba zuwa ɗaya ba ba zuwa ɗaya ba na'am yawa ba zuwa ɗaya ba in dai kana kamar malami can karanci in kana da ƙarfin karatu a ce ka yi sauka uku ƙwarara ko malamin zai ce ka dinga yi kana yi kana bi da takara saboda shi abin da ake so in ka zo za ka rubuta alƙur'ani ake son ba a so a dinga samun ɓanna abu ne za a rubuta a ba duniya ta karanta amma shi a allo yake tabannanka a zo a yanka maka a gyara maka ka karanta kuma ka shanye kayanka amma in aka ce an kai matsayin takarda to sai yasa ake so a samu a nutsu a ga tunan cewa eh lalle ka san alqur'ani nan gurgudan hali sannan malamin ya ce to ka sa takarda wani ko zai tambaya a ce ya sa takarda ya ce ya ce to je ya sa farko yadda malamin zai ce a dan yi hakuri dai ka dan kara koda sauka dai koda biyu a satu kafin sai a sa takarda yawa sai a sa takarda rubuta alqur'ani na to akaramaka Allah har yanzu dai akan ita wannan mallan yace mutum sai in ya fara satu satun ma zai yi sauka daya biyu uku har sai mallan ya ga eh lallai
lokaci yayi da ya kamata a sa takarda kafin sannan za a fara sa takarda to kaga kenan sai mutun yayi satu yayi saukoki da yawa a satu kafin sannan a kira shi alaramma kenan sai kuwa na'am to akaram kallahu daga alaramma kuma sai wacce kujera kenan a bangare na tsangaya a ai shi alaramma na'am kusan shi ne karshe duk waɗannan sunaye ne dai da mutane suke sa a ce akwai gangaran akwai akwai gwani akwai wane ne amma in dai an kira ka alaramma na'am a kashi wannan mataki wannan dai wani abu ne da sai Allah yake gawa na cewa mai gwani wani gwani wani gani wani to amma ko ba laifi bane saboda dan dama Allah ya ce mana din wa fauka kulli zi ilmin akwai aliman to shi ya wai abin da suke cewa wai shi gwani in aka ce bata ya kai matsayin gwani to wai shikenan saboda shi gwani ba a ce da shi alaramma ko malam to dan ba cewa kai an ce ina gwani to shikenan amma an ba ce na alaramma sai ce alaramma malam waye amma in aka ga da an ce gwani dama kowa san ba shi bane shikenan da an ce gwani yake ne ma kai shikenan an san shi gwani guda ɗaya ake a tsangaya shi ne a to shi ɗaya ne kowa ko wanda dole ya buya to gaskiya ne malam na to shi naji malam ya kira wasu sunaye guda biyu yace gwani yace kuma gangaran gangaran na'am to shi gangaran fa shi kuma shi ma gangaran din dai duk ina bayan gwani din ne na'am yawa gangaran ana iya samun gangaran gangaran da akwai su na'am duk a zanga ce akwai gangaran wani akwai gangaran wani akwai alaramba wani amma dai yace gwani a zanga to shikenan na to akaramu kallahi amma ina yi hakuri na'am to yanzu kaman masallacin da namu da yazo an ci ina malam na'am why the answer babu da ba shi ana neman malam ai kowa sani ko kowa ya san malam baka tsanga da ba shi ana neman gwani shikenan kawai je karshe amma ba shi alaramma ya ce malam akwai su alaramma malam yaya alaramma malam Ibrahim duk za a same su amma da ce gwani to shi mai gurin ne kamar abu yan uwa ku yi hakuri sakamakon samun dan matsala da muka yi na network amma insha Allah yanzu gwani zai ci gaba da bayani akan abin da ake kira harji insha Allah shi jabo na to shi ne dai matsayin harji yanzu me ne kace faɗa yanzu magana harji za a yi yanzu eh magana ce ta harji wacce muka fara ne to ya tsaya da farko menene harji ya ake a same shi sannan kuma da misalai yawa na harji ta ce maka dama idan malami ga cewa karatun mutum ya fara kwari na'am musamman wanda suke satu na'am suka fara satu to su ake ba harji na'am amma wanda ya fara dan bama za a iya bashi dan zai masa amfani nan gaba za a ce masa karatu na guri kaza da na guri kaza da na guri kaza ga yanda suke yi ina sarayina na'am karatu na guri kaza ga yanda suke yi wannan yankawa yake wannan hadewa yake wannan ka same shi a wannan guri ya kai can gwal zaka same shi irin waɗannan ba a samu su a guri kaza yi a guri kaza ke samu su shi ne ake kira harji gaskiya ne sai misalai akaramakallahu kafin nan za mu buɗe layin waya kafin malam ya ci gaba da bayani amma kafin nan a jefa mana ɗan misalai ɗaya biyu inda hali ma ya kai uku to kaman na harji kwatance a'a to ai kaman da na gaya maka yanzu misali kaga dai shi wannan littafi alqur'ani littafi ne mai kaman ka ce kogi ne kogin nan kuma ƙato wani ya zo wankan nan a bakin nan zai tsaya wani ya zo nan wani ya zo nan wani ya zo dake amma dai ba mai zuwa can ƙarshe to mai zuwa can ƙarshen nan hidai mai littafin gaskiya saboda haka abinda ake kira da harji shi dai alqur'ani kowa san yawan izifin sa ina da izifi 60 na'am ko a tikira an ga haka yake ko gaskiya ne yawa ina da nusu 120 na'am ina da rubu 240 to ina da sumini 480 kana tafi da ni ko na'am ina tare da kai malam yawa ina da sura 114 na'am ina da aya 6214 na'am ina da waqafi 5335
Na'am, waqafi akramuka Allah. Shine 2335. Gaskiya ne. Ka tabbata ne ko? Na'am. Ina da kumsa 600. Ina da kuri 560. Ina da madda 6274. Na'am. To kowanne in ka zo gurin mu ko gurin sama da mu in ka zo mai ran aya mace maka guri ka za mai ran aya. Na'am. Guri ka za mai ran waqafi ma'anan mai ran nan yayi 100 can ma yayi 100 in yi je gunjo mace maka to nan 1000 yayi 1000. Na'am. To kowanne in ka zo ana ba da su da sauransu kuma wanda ba shi yayi bayani ba na wasu dai mutum. Na'am. Na wasu mutum ya ji da a ci gaba ko? Na'am bismillah mallam. Na wasu mutum da dai so samu ne a ce yazo da Allah bayanin zai dan fi dadi. Gaskiya ne. Yawwa to amma kana ji da kyau ko? Na'am ina jin kamar. Yawwa shi kuma yana da su yana ga magana mace 114 ko? Haka ne ma. Alifi mai tashi akan sura yana da 41 a tarar mallin sabi da Allah. Yawwa. Alifi mai tashi akan sura yana da 41. 41 alifi mai tashi akan sura. Yawwa. Na'am. Ya. Muna da 14 akan sura. 14. Yawwa. Waw muna da 17 akan sura. Ana tafi da ni ko? Na'am. Ana tafi da ni ko? Ana tafi da kai mallam. Yawwa. Sun muna da 7 akan sura. To. Ha ƙarami muna da 7 akan sura. Shi ma muna kiran su 7-2. Na'am. Ha ƙaramin nan 7-2 shine Hamim 7-2. Na'am. Ma'ana ya tashi akan sura so 7. To. Kuma karatun ma guda 7. Ke mace masa 7-2. To. A tare da ne ko? Na'am. Yawwa, akwai ta kuma ita ma guda 4. Na'am. Akwai ba guda 1. Akwai wannan sadi guda 1. Akwai kaulasan guda 1. Akwai kango guda 1. Akwai nun guda 1. Akwai lanjaye guda 1. Akwai lamalifi guda 3. Ku hada lissafi da zakwa guda 14 wadanda kuka tabbata yi. Na'am. Akwai ambaki guda 2. Akwai hababba guda 2. Na'am. Duka wannan fana ga maka nakan sura ne. Duka ka tabbata ne ko? Na'am. Akwai kauna kai ji yake ta kammirwa ita ma guda 7. To mun yi ba manta ba. In aka yi lissafin nan ba su kai ba to yan fado wani. Aiwa amma kowanne ya rubuta shi. Wannan kaɗan kenan daga cikin harji amma irin wannan harjin ma ba kowane malami ne zai baka su wannan gaskiya ne. Yawwa sai kuma yawwa ba kowane malami zai baka wannan harjin ba. Na'am. Akwai da masa hannu shi ma guda 4 shi ma na kan sura a tare da dai ko? Eh muna tare da kai malam. Yawwa to ina ganin amma da ya kila a tunanin da kaman dai su kenan. Na'am. Yawwa gaskiya ne. To an tara kai 114 nan to haka yake. Kun fara sauraron faɗo wani. To, mallam Allah ya saka da alkhairi. Amin. Yanzu zamu ƴan uwa zamu bude lambobin waya mai buƙatar tambaya ko na ƙarin bayani a wajen gwani sai ya kira shi. Amma kiran da Allah ƴan uwa ku yi haƙuri. Ku daure a bada goyon baya domin wannan al'amari ne na Allah domin harka ce ta Alƙur'ani. Abinda duk ka'idar da aka sa ya kamata mu daure mu bi ta. Numban wayar da za a kira ta WhatsApp ne da Allah, kada a kira ta sama. Domin kiran sama yana tsinke na WhatsApp, wanda zai kira na WhatsApp za a yanke masa nasa. Shine numbar ita ce 080 ko kuma +23 8038319237. 080 3831 9237. Na'am, ga wani akan layi. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, suna daga ina ake kira? Na'am. Eh da Usman mai awo ne daga Hayir Gasa. Na'am, Mallam Usman mai awo daga Hayir Gasa Kaduna. To kana tare da Alaran ma Mallam Gwani. Mallam Gwani Gali Hayir Gasa Kaduna insha Allah. To Allah ya kara mafi. Amin Mallam Usman. Na'am. To amin amin Mallam. To wani tambaya ta ita ce wala. Na'am. Kamar alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi wa ta ta ce akan
akan tura guda nawa kike ne tambaya ta gama da? Na'am, to insha Allah, insha Allah za a gabatar maka da malam ko kuma tsaya akan layi. A tsaya akan layi insha Allah. Na'am, to ina fata malam kaji tambayar mai tambaya ko? Kaji shi. Na'am, to. To, alhamdulillah dai sun fara su biyar ne. Na'am. Zaka ce suratu fatihatul kitabi. Na'am. Makkiyatun wahaya. Sabau ayat. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Iswatul an'ami. Makkiyatun wahaya. Mi'atun wa sab'un wa sittuna aya. Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Sai iswatul kahfi. Makkiyatun wahaya. Mi'atun wa kamsu ayat. Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Sai suratul Saba'i. Makkiyatun wahaya. Arba'un wa kamsuna aya. Shi wace bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Sai suratul Fatir. Na'am. Makkiyatun wahaya. Sittun wa arba'una aya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Sun shiga. Na'am. Allah ya saka da alkhairi wani. Amin, amin, amin. Kai ma Allah ya saka maka da alkhairi. Amin, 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 insha Allah. Na'am. To, ƴan uwa dai kada ku manta kuna tare da gwani alaramma Malam Muhammadu Gali Hayir Rigasa Kaduna, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, Abdul Aziz Muhammad daga jahar Bauchi State Nigeria. To Malam Abdul Aziz, kana tare da gwani Malam Muhammadu Gali Hayir Rigasa Kaduna. Wa alaikum salam. Gwani na jin ka. Yawwa, na'am. Yawwa, ina ji gaskiya alhamdulillah ma sha Allah, muna fata alheri domin ana ina ƙara buɗe ya ƙara fahimta. Amin, amin. Ina ƙara tabbatar da mu akan wannan hanya da take tafiya ce a alheri. Amin. Mun gode alhamdulillah. Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Madalla. To alhamdulillah. Yawwa, mun gode kai ma Allah ya saka maka da alkhairi. Madalla. Yawwa. Na'am, to. ƴan uwa ku ci gaba da kasancewa tare da gwani alaramma Malam Gali domin ƙaruwa, domin tsakani da Allah alaramma ya zo mu da duniya ilimi na ɓangaren karatun Alƙur'ani bakin a ɓangaren ilimi na tsangaya. Sai dai mu masa addu'a na fatan Allah ya saka da alkhairi, domin ya buɗa abin haya ƙetare ma tambayar da muka yi domin baiwa duniya ilimi. Wannan kuma dama shine koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam wajen karantar da duniya. Yanzu kafin wani mai kiran ya hauro, insha Allah gwani zai ci gaba da bamu ilimi ta duk ɓangaren da ya masa. Sai dai ba mamaki mu tsinci tambaya a cikin bayanin gwani, insha Allah. To, ku kasance tare da mu. Kamar da ne bayanin magana sura, akwai kuma wato aliti mai tashi akan izo, shi kuma guda goma. Na'am. Sai ƙaumarwa mai tashi akan izo guda goma sha ɗaya. Na'am. Sai wau mai tashi akan izo shi ma guda goma sha bakwai. Na'am. Akaramaka Allah, afwan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ba a jin shi. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, suna daga ina ake kira? Sunana Ibrahim Adamu, wanda aka fi sani da Malam Gaya. Sunana Sani, ina kira daga Wari. Na'am, daga Wari. Gaskiya ne Malam. To, Malam Allah ya saka da alkhairi, kana tare da alaramma Malam gwani Malam Gali Rigasa Kaduna mai ruwan harji. To alhamdulillah,
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi mallam. Na'am, akwai wata tambaya zuwa ga gwani? A gurin gwani shi ne, wai menene ko kuma wane ne kadiko? Kadiko. Na'am. Ina ji idan mallam ya ji tambaya ta. Na'am. Ina fata dai gwani ya fahimci tambayar. Na fahimci, na fahimci. Na'am, to insha Allah za ka ji daga gwani. Mallam Ibrahim. Na'am, to insha Allah. Yawwa, shi ma'anar kadiko. Wanda yake shi a tsangaya. Na'am. Za a je rani. Na'am. Za a je kadaraba. Wasu ma har za su bar gurin, je su dawo su same shi ba inda yake zuwa. Na'am, shine kadiko. Shine ake cewa wani kadukon guri kaza ne. Na'am, afuwan mallam, ya hakuri da mu. A yi hakuri da mu gwani. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Suna daga ina ake kira? Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, to bismillah mallam. Shine kadiko. Na'am. Wanda kowa a gurin dangayen nan zai je ya dawo ya same shi. Kuma zai ce wa wani? Ai wani yana abun nan kai wani ya zo ya maka dukan wannan dangaya. Ya ke cewa kadiko. Na'am. Wanda shi ba inda yake ba, inda zuwa wannan guri yake. Gaskiya. Wa alaikum salam. A wurin lafiya. Lafiya. Na'am, suna daga ina ake kira? Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna jin ka. Mai magana ka sake kira insha Allah. Na'am. To bismillah mallam. To ya gaba sa karin bayani ko? Na'am. Yawwa, kadiko abin da ake kira da kadiko. A tsangaya ake samun kadiko. Na'am. In yi tsangayen nan za a je kadaraba a dawo a same shi. Za a je rani a dawo a same shi. Wani ma zai je idamuna a wani guri zai wai same shi. Ya ce ai wani ya zama kadukan wannan tsangaya ba inda yake zuwa. Shine ake cewa kadiko. Na'am, wato shi kadiko ba inda yake zuwa. Baya zuwa kadaraba. Zai zuwa kadaraba bai zuwa rani balle damuna wani gari. Shi yana dai makaranta kawai yana karatu. Na'am, a tsangaya yake. Yake cewa kadiko tsangaya guri kaza. Gaskiya ne. Na'am. To Allah ya taimaki gwani, naga ka dauko wani layi. Yawwa. Sai kiran mallam Ibrahim inkiya mallam Gaye ya shigo. Na'am, to aka kalla wannan layi. To alibi na kan izu sha guda goma. Na'am. Kaunaka sha daya, wau sha bakwai. Na'am. Sun guda uku. Lanjaye guda hudu. Ta guda biyu. Lamalibi guda daya. Wannan fa na kan izu ne wannan. Gaskiya ne. Kana ji na kana tafi da ni ko? Na'am. Yawwa. To aga da zuwa ina ganin dai kamar ma dai suke na ratsa sama su dan Allah da kana. Gaskiya ne. Yawwa. Na'am. To jama'a ku kasance tare da gwani. Yawwa, sai ayi hakuri, akwai hakarami na hayami. Na'am. Shi ba guda daya. Guda daya. Shi ma guda daya. Gaskiya ne. Na'am. Network din kiran kan shigo network din, amma insha Allah ku gwada ta WhatsApp. Za mu ba ku 'yan mintuna kaɗan insha Allah, wanda kiran shi bai shigo ba nan da minti biyar sai a kira ta sama. Masu WhatsApp sai su yi ƙoƙari insha Allah a ƙasa da daga yanzu zuwa minti biyar a kira ta WhatsApp. In ya wuce sai a kira numban ta kan waya saboda yanayin network din insha Allah. Kuna tare da gwani Gali Rigasa Kaduna. Na'am. To a karama kallah akwai wata tambaya da aka aiko mu da ita. Waɗanda masu tambayan nan suka ce mu tambayar musu. Mallam, wai akwai wani abu da ake kira wannan, ya so mako abin nan ya shige mu. Wani abu ake ce mu tsoma. Wai a tsangaya ake samun sa. Afuwan akaramu kallah, kafin ka ci gaba bari ko za mu haɗa tambayar guda biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, suna daga ina ake kira? Alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Suna? Ishaku ne ke gafara. Ishaku da ne ke gafara da nan. Na'am, daga kasar Gabon. Na'am. Sana malam faka da yi. Gaskiya ne. Amin amin. Amin amin. Allah ya saka da alkhairi malam na kasar Gabon. To, za ku ji dai daga Na'am, to, muna godiya malam insha Allah. To, kaji akaramaka Allah wai tsoma. Yan uwa suka ce da muka tura sako cewa zamu tattauna da gwani suka ce wai da Allah a tambaye musu wai menene tsoma. To, kuma mu ma zamu so mu ji shi domin sunan shi kawai muke ji akaramaka Allah. Gaskiyar magana tura wani ya shafa lamba. Na'am. To, insha Allah. Yau, to, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam, suna daga ina ake kira? Suna Alhaji Bon daga Borno. Na'am, Alhaji Bon daga Borno. Bon, daga Borno. Na'am, to, gidan abin kenan to, ga naku a zaune. Ga naku, gaskiya ne. Amin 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 amin. Allah ya fara mai lafiya. Amin. Allah ya fara mai niyya. Amin. Allah ya fara mai bariki. Amin. Allah ya fara mai. Amin mala amin amin. Gaskiya ne mala. Muna go. Amin. Amin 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 amin. Gaskiya ne mala. To insha Allah. To. Na'am, gaskiya ne. Gaskiya ne. To, gaskiya ne. To, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, to kaji gwani wannan mai fatan alkhairi ne ya ce ya ji daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, domin irin wannan ilimin yana da ƙaranci. Na'am, to. To, shi tsoma. Afuwan akaramaka Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Suna daga ina ake kira? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam barka da yamma, a wani yini naka? Lafiya ƙalau malam. Ya jama'a da gida. Alhamdulillah malam. Na'am, wa muke magana da shi? Na'am, Malam Sunusi daga Libya. Na'am, to kana tare da gwani gali riga sa Kaduna. Insha Allah. Na'am. Na'am, to Allah ya saka. Na'am, to insha Allah. Amin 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 insha Allah. Na'am. Malam bari mu dan dakata da daukan waya mu ji bayani daga gwani kafin mu dora mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah, domin ita wannan tambayar a amsa ta saboda yanayin lokacin mu ya dan taho. Muna da minti 18 kafin kammala wannan tattaunawa da gwani, saboda haka in gwani ya ansa wannan tambayar to duk fa mai tambaya ya tanaje ta kafin lokaci ya kure insha Allah. Na'am. To kana ji na ko? Na'am. Shi tsoma. Ni dai a iya yawo na ban taɓa zuwa gunda aka ce ga tsoma ba. Tsoman nan wani sihiri ne irin na gardawa. To. Ba gaskiya wani tsoman nan. To. Yawwa. Saboda shi Alƙur'ani tun da dai muna fage ne irin na ƙaruwa. Haka ne. Mun gani a cikin Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala idan zai aiko mala'iku yana ta magaya mana cewa yana siffanta su kuma siffan mutane. Haka ne. To, amma shi aljani ni dai a iya fahimta ta Alƙur'ani. Na'am. Ban ji gunda aka ce a'a ga shi yana siffanta izo cikin mutane ba. Saboda aya ku ta gaya mana a cikin wannan suratul Aqabi da Allah yake ce mana wa iz sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma harabuhu qalu ansitu gidan biyu falamma quriya walla ila qaumihim munziri qalu ya qaumana inna sami'ina kitaba
nuzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Na'am. Suka ce ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi ya gafir lakum min dhunubikum wa yajirkum min azabil alim. Idan kuri. Na'am. To ga annabi ya san mutanen bayan nan sun zo ba. Gaskiya ne. Idan Allah ya zo wasu tiljini ya ce bismillahir rahmanir rahim uluhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Gaskiya ne. Aga shi kan sun zo ba idan da ka baki ga mai cewa sun zo sun saurari alqur'ani. Kaga inda suna zuwa a siffan mutane. Ya kamata a ce sun zo a siffan mutane a gurin annabi har annabi ya gansu. Sai bayan sun tawa shi ai wa'annan mutanen da suka zo gurin ka aljannu ne. To tsoman nan ni dai abin da na fahimci wannan tsoman ni gaskiya a iya yawo na. Na'am. Ban taba gun da ya ce ga ina zuwa da tsoma ba ko a ce wannan tsoma ne ba. Ina ga wani siddabar ne irin na gardawa. To ya cewa da tsoma ne. Gaskiya ne. Yawa ni gaskiya a iya fahimta kake na amma ni ban taba gun zuwa ga ce ba ni na ba ku a ce wannan tsoma ba ne. Ko kuma wani ce mun shiga ya taba ganin tsoma. Ni dai a yawo na ban taba ganin ya taba ganin tsoma. To malam su gardawan me suke nufi da tsoma? Yawa. Ka san akwai maganin kato kala kala. Akwai wanda ake ce ana shi da shi fafau. To in ka sha fafau din nan suna gargadi. In baka yi karatu ba ko kai hauka ko ka zama ɗan iska ko ka zama waƙi. To kaga shakiyanci irin na gardi zai iya shan irin wannan magani kuma daga garadan da suna da mugayen asirin irin na zatsila ya ɓata da sauransu. Mutum sai a fiye ɓace shi ya ba a ganin shi. Amma dai a gaskiyar magana ba magana wani tsoma shi wai ana ganin cewa shi tsoma a jini ne har ya kuma mutum karatu. To mu dai a fahimta da muka ba alqur'ani Allah gashi ya gaya mana cikin littafinsa ya ce mana walaqad karramna bani adama. Kuma ba ta ji cewar a'a ga wata tsangaya ce wannan tsangaya ce ta tsoma ba. In da ku suna wannan karatu a tabbata ku ya samu tsangayar su. To wanda ba ji cewa nan ga tsangayar tsoma ba. Na'am. Wala ka wannan tsoma ba gaskiya bane. Na'am, gaskiya ne to. To insha Allah muna dai tare da gwani za mu ba da damar kira saboda yanayin gabatowar lokacin da aka ɗeban ma wannan shirin don mu ba gwani dama shi ma ya samu ya ɗan huta. Kuma a yanzu lokacinmu ya gangaro insha Allahu muna da minti 14. Duk mai kira ya ƙoƙari ya kira kafin wannan lokacin. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Na'am, barka da warhaka. Suna daga ina ake kira? Hello. Suna daga ina ake kira? Gwani na jinka? Yakuba. Na'am. To. Gwani yana jinka? Malam Yakuba. Yakuba. Na'am. Gwani na jinka Malam Yakuba? Ana da kai. Na'am. To, amin, amin, amin. Na'am. Gaskiya ne. Malam Yakubu ka sake kira saboda yanayin network din. Amin. Amin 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 Malam Yakubu. Network din na dan ba da yanayi amma dai insha Allah in aka kira ta WhatsApp din za a samu. Sannan wanda bai samu ba yanzu yana da dama zai iya kira ta saman layi. Kamar yadda muka faɗa. Na'am, to gwani muna da buƙatar koko duniya na buƙatar ta ji daga bakin gwani. Gwani ya ɓallo ya nemi wani wuri inda ya mai ya ɗan ba mu koda saɗarori ne. Koda saɗarori ne daga wajen gwani. Duniya tana son ta ji karatu daga wajen gwani. Kawai yi karatu? Na'am, insha Allah. Dan daidai ba wanda zai wahalar da gwani ba. Ai, Ƙur'ani ne, kawai ya wahala gare shi. Gaskiya ne gwani. To, ya yi daga farko kawai ya fi yi. Na'am, to. Ko ko ba a yi daga wani gwani ne. Na'am, to. Afuwan gwani kafin a fara. Na'am, ga Malam Ada. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Suna daga ina ake kira? Ibrahim. Ibrahim Adane daga jamhuriyar Niger a garin Tawa. Na'am, Ibrahim Ada daga jamhuriyar Niger garin Tawa. Na'am. To Malam Ibrahim kana tare da gwani? Ibrahim Ada Libya. Na'am, gaskiya ne. To kana tare da alaran magwani Malam Gali Rigasa Kaduna. Masha Allah. Na'am. Ina ma fatan alheri da kai da gwani da kakka mana sha da mu ilimi ta Alƙur'ani. Allah ya saka da alheri. Amin, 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 amin. Ina ga malam fatan alheri kuma Allah ya sa a tashi lafiya. Amin, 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 Malam Ibrahim. Allah ya biya. Sama gaisuwa ce da fata. Gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Yawa. To, al'umma dai ku tara mai tambaya ya gabatar da tambayar shi. Muna da minti 11 kafin rufe wannan shirin cikin ikon Allah. Insha Allah, sannan in ba wani kira ya shigo ba yanzu da gaggawa, za ku ji daga bakin gwani. Za ku ji Alƙur'ani daga bakin gwani. Gali Rigasa Kaduna harin na hayin Nariya. Na'am. Najeriya. Na'am. Alarama bismillah. To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri. Na'am. Wa yassir li amri. وحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي أعوذ بك من غمضات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحرزون بسم الله الرحمن الرحيم سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سورة البقرة مدنية وحياة 285 آية بسم الله الرحمن الرحيم مد وقف آية مئين كدين كدين لزين أكين يوين يهين يوين يجين يجين لدين يوين آسو كاهيسا بدين بدين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. نعم الحمد لله. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. نعم أتيكم بقى إذا نعم أي الحمد لله غني دنيا تجد غني نعم نبياني كأن الله نبياني من جبرة بيا نعم تو إن شاء الله ينزمنا دا منتي تقوصني تو منتي الله باني نعم إن شاء الله إلو كتيو كسا السلام عليكم ورحمة الله. Na'am. Ya barka dai. Lafiya lau waki waye akan layi? Hanuru ne daga nan Jamaina. Na'am, Hanuru daga Jamaina. Jamaina wannan ƙasa kenan?
Na'am, Chadi ko na'am, to kana tare da gwani insha Allah. Yawa, akwai shi sannu kuda yake, sannu kuda yake. Yawa, sannu sannu malam. Eh mun gode mun da kiki da dama, Allah ya taimaka. Gaskiya ne, amin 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 amin. Allah ya taimake mu. Amin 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 amin. Gwani ma ya gode insha Allah. Insha Allah. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, suna daga ina ake kira? Na'am, barka da warhaka. Na'am. Barka da warhaka. Suna daga ina ake kira? Na'am. To wannan kiran ya tsinke. Saboda shigowar wani kira ne na sama. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, suna daga ina ake kira? Sunana Suraja Suleiman, kuma ina kira daga nan garin Sileja. Na'am, Malam Suraja Suleiman daga garin Sileja. To kana tare da gwani Malam Gali akan wannan shafi mai albarka na da'awatul Islam zuwa kira ga addinin Allah Musulunci. Kuma gwani na tare da kai a yanzu haka. Da farko dai ina babban mu kuma kakanmu fatan alkhairi, Allah ya saka mu alkhairi da ya sama halartar wannan fili domin ƙara zaburar da mu albarkai a kan abin da ya shafi Qur'ani. Na'am, gaskiya ne. Sannan kuma kamar malam da kariya muna maka fatan alkhairi da kuma ƙara addu'a a gare ka, Allah ya ƙara maka jani da sawaba a kan wannan aiki da aka ɗauki. Amin amin amin, Allah ya saka da alkhairi. In ba ta zuwa ga babban gwani shi ne. Na'am. Akwai wasu tsakani da wasu harjaye. Da ake bayarwa wani harji kamar abin da ya shafi Musa Musa, wasu suna ta kalbin, wasu suke kalbin waya a kalbin kalbin, wasu kuma ke kalbin. Na'am. Ya asalin yadda harji. Sannan kuma akwai kamar ya ga da jini amu. Da kuma ta kaga wasu suna cewa fasinci wasu ke kalbi. Na'am. Ya kamar wannan bangaren ya asalin yadda harji. Na'am. Allah ya sa a san shi. Amin amin malam. Na'am, gwani ya fahimci mai tambaya ko? Na fahimce shi. Na'am, to insha Allah ka tara in Allah yadda zaka ji daga gwani. Insha Allah. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Suna daga ina ake kira? Kana magana da Ibrahim Abubakar. Na'am, Malam Ibrahim Abubakar. To, kana tare da gwani Gali? Na'am, almajirin Malam Awaisu. Na'am, gaskiya ne. Ina kuma ta musamman ga babban malaminmu Malam Gari. Na'am, gaskiya ne. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ilimi mai albarka. Na'am, gaskiya ne. Allah ya ƙara mana gaba. Kuma da kuke gudanar da wannan biki, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Na'am. Amin, amin. Kuma na sai Allah ya saka da alkhairi. Amin, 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 insha Allah. Tambaya ta zuwa ga Malam Gari shi. Na'am. Na'am, to. Kaman ta yanke wannan ko? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Suna daga ina ake kira? Barka da wannan. Na'am, barka dai. Kana magana da Shamsu Abdulaziz daga garin Sileja. Na'am, Shamsu Abdulaziz daga garin Sileja. Na'am, to malam na jinka. Muna muku fatan alheri, mun ba ku fatan alheri. Gaskiya ne to. Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Mun muna jin Na'am, to
insha Allah. Na, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah. Na, na, suna daga ina ake kira? Ai. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Gwani na jin ka, kana tare da gwani? Muhammad ne kana dawowa. Na'am, to Malam Abdul Aziz Muhammad. Na'am, to. Akwai wani kalma da ake cewa kadikko a tanga, sai ba san nake san samu karin bayani a wurin gani. Na ai amsa wannan tambayar, amma dai insha Allah zai amsa ma ita daga ƙarshe. Na'am, ka biyo shirin, ka bi shirin. Na'am, kana ji ko? Eh, ka biyo shirin tun daga farko, zaka ji gwaniya amsa wannan tambayar ta Kaduku. Kuma amin. Amin, za mu anshi waya ɗaya domin kada mutara magwani tambayoyi da yawa insha Allah. Na'am, to malam bismillah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Gabatar da tambayoyinka. Yawa, Salimu Suleiman daga nan Kaduna. Na'am, to gabatar da tambayoyinka dan ka kira ɗazu layin yayinki. Wa kazalika na gaban kumsa, wa kazalika wanda ya tashi gaban kumsa. Na'am. Shine tambayar ko? Shine tambaya ga madam, kuma ina wa madam fatan alheri, Allah ya ƙara mishi lafiya. Na'am, to insha Allah za mu dakatar da lambobin wayoyi daga yanzu, saboda yanayin lokaci za mu kashe layi. Muna da tambayoyi guda biyu, sai kuma bayanin da malam zai yi insha Allah. Na'am, to bismillah malam. To wani labar an sa? Duk wanda malam ya ɗauka. To mai tambayar Musa ko? Na'am. To shi dai Annabi Musa an fara kiransa a cikin izin bakara. Na'am. Wa izwa adana Musa aka fara kiransa. Na'am. Daga nan aka tafi, aka tafi, aka tafi, idan aka je inna hadha lafi sufi luli ko? Sufi Ibrahima. To ana kiransa kalwin haka yake, 136. Na'am. Kalwin haka yake. Ita kuma ya ayyuhal ladina amanu sun fara, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu dhurna wasma'u walilkafirina azabun alim. Sun kare, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ana kiransu faddin 89, kuma ba a samun su a makkiyatun, sai dai a madaniyatun ake samun su. Na'am. Saboda haka malam ya zai ga 89 ba a samun su a makkiyatun, sai dai a madaniyatun. Na'am. Wa kazalika na gaban kumsa guda 6 ne, na gaban kuri guda 2. Malam ta nima mu. Na'am. Shikenan. Gaskiya ne. Na'am. Tambayoyin gaba ɗaya malam ya ansa su guda 3. Guda 3 ne. Gaskiya ne. Allah ya ji kan malam. Na'am. To ƴan uwa ku tara dai, akwai sako da gwani ke tafa tare da shi, ya ce zai ba da sako. Gwani dai ya ce minti 5, amma ya yi haƙuri mun ba shi minti 3 saboda cikar lokaci. Minti 3 ya mun kaɗan, amma ya ce na'am, to ba damuwa, mun ba da 5. To assalamu alaikum ƴan uwa, Allah barata a gare ku. Na'am. Game da wannan hanya tamu. Na'am. Akaramakallahu, ka yi haƙuri. Akwai tambaya ɗaya da ta zo a rubuce. Ba mu tambaye ta ba, da Allah ka yi haƙuri sai ka haɗa ta da bayaninka. Wani mai tambaya ne yake tambaya, wai kamar laƙani da ake zuwa da shi na malaman tsangaya. Wani laƙanin idan mutum ya ba da shi, ba a ɗaukan shi da mutunci, amma aka ce daga aljani ne sai a ɗauke shi da ƙima. Wai me ya kawo hakan, kuma me ya sirrin abin? Wannan ita ce wannan tambayar da mai tambaya ya gabatar. Duk Ƙur'ani ba laƙanin aljani. Na'am. Wannan malamai ne ƴan wanki, ƴan fo, wannan ƴan tsibbu. Na'am. Sai a ce an haɗa maka na da abu don a furtar da kai wannan abu, ya baka aiki. Na'am. Amma tunda Allah ya ce mana wani nazzil min al-Qur'ani ma huwa shifa'un, duk wanda ya baka aya ce ka rubuta ta maganin kaza,
rubuta kawai da zuciya kada Allah zai baka bukata gaskiya na'am gaskiya na'am to sai bayanin gwani bayani na shine da Allah ɗan uwa mu dinnan mun zauna da ba dawo da bani baya na'am a zamaninmu mun zauna a shaguna mun zauna a zauren gidan mutane haka nan kuma ka zauna a gidan kyauta har ma abinci ana ba mu to ma amma yanzu abin takeici da yazo mana mu yanzu kuma mun samu ci gaba fiye da go ɗaya bai ware ba wanda ya ware ba ɗan uwa almajirai sai dai kawai yayi ɗan yi ɗan shagon nan ko dan wasu yaransa ko kuma dan wasu baƙi in sun zo amma dai a ce diddin in a zo gidan mara ɗin nan a yi ga almajirai ɗin nan akwai su a wannan gida to ba a samun wannan to wannan bai zama laifi ba amma kiran da nake da Allah ga masu halinmu tunda wannan hanya ta mushe kuma Allah yana gaya mana cewar wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi yawa in ka tara dukiya ka mai ayan ka karba ma gado in ka ji lahira baka da komai fa to ina kira da Allah ga ƴan uwanmu a taimaka mana yawa a taimaka mana wannan hanyar in ana da hali a koma can gefe a samu guri a gina kora daki biyu ne a ce an ba malami yazo da almajiransa yi ta karatu a wannan guri ko tashi yayi kuma ya zo ya zauna shi ma yazo ya zo ya zauna kamar dai yanda ake gina masallaci da sauran makarantu ko da malamin gunnan baya mutu gunnan yana nan a zaman makaranta to shi da bara nake so da Allah ya uwanmu a daure a yi mana wannan an bayyana ko na'am gaskiya ne da farko kuma farko in kara ko bai duniya ke na jin gaba yawa kuma kira na biyu na'am ga da kuma kira lamba ai mun riga mun bismillah mai yawa to kira na biyu da Allah kuma masu kusar karatun nan na allo su daina kusarsa karatu ne mai albarka gaskiya ne ban mantawa na je unguwar dosa nan unguwar dosa wajen wani alarma abokin ya ko dan uwana muna zaune sai ga wata mata ibarace ba tan nan dai ko dan gara amma ta je Hausa ga ita ce malam na zo gurin ka ne ce to ko lafiya ita ce na zo ne akan zan dinga kawo yara na suna karatun allo sai alarma ce karatun allo ce to ba sa bogo ne da islamiya ce duk suna yi ke to ke kuwa me yasa ke so yaran ki su yi karatun allo ta ce ai ta fahimci cewa duk wanda ya yi wannan karatu kan shi budewa yake kwarkwari tana budewa duk abin da ya sa a gaba za ka ya ce ya ci nasara kan wani abu gaskiya ne yake to yanzu kin ga ma mijinki ya yarda ta ce ta ga mai gidanta ya yarda to saboda haka wannan abu haka yake bi kokari yaranmu bi dinga koyi da kanawa sai kullun nake shi a kanawa kuma lokacin nake son kuma ba kana yi na'am za ka ga baka zo ƴaƴan suna karatun Allah nan suna islamiyyan nan suna bokon nan kowanne saboda wancan dincan din dan na farkon nan aka ce yaro ya san karatun Allah ne ya ji Allah nan to kan shi ya riga ya bude da an ji islami na ga ya da ɗaya ko na biyu bokon nan ma shi da ɗaya ko na biyu to kan mu dinga gudun sa kuma duk wannan karanta da ake gani kola da karanta ka ba kolo shekara goma yanzu kin ga ganin hanya kai kace ni almajiri ne sai kace kan kai sai ka ga mun ko gaskiya ne to kuma su kula cewar ayi hakuri ba tun na samu fili zai mana magana ga mu duniya saboda ba sai kyamar abin su da kyamar wani abu in ka ba kolo nan shekara goma ya kai matakin tittibi na ya kai matakin gardi na ga shine mai tsafta wanka da wanki gaskiya amma gai baka ce shi bane da sa riga mai kyau da sa hula mai kyau duk a gurin garda aka koye ta duk wanda yake mutumin gaba zai san wannan kuma ga jama'a laji yawa duk inda ga an iya sa hula ko riga kaftari din na dama da aikin mane na'am a gurin garda aka koye ta kuma duk inda ga ce wannan alaran ma ne baka samu kazami na'am yanzu akwai alaran mai masallaci na yalla saka su duka duka ga kalami a cikin su gaskiya ne saboda haka dama ita wannan farko ne za ka ga mutum kana rena shi amma wata ran an gani ka ga shi baka ce shi bane na'am saboda haka Allah masu dan tsanin wannan hanya su dinga mata kallo na fahimta shi mutumin nan da ya fara ko da ya zai kare na'am da ya fara ko da ya zai kare gaskiya ne in mutum yana ganin shi ne mutumin yamma ne je gabas irin sa kan abin da ya can diwaci yan kafo Kano abin da ya can almajire ne na'am in mutum bai san da mun san wannan gaskiya ne to saboda haka addini wannan hanya kallon wulakanci yawa tunda zamani Allah ya kawo mu kana da hali ka sa yanka sai wa'annan karatuka
amma dai karatun nan alqur'ani ke gare ni Allah nan buɗe kan yaro yake kuma na ƙara basira na'am shine bayani na ƙarshe Allah kuwa ya taimaka mana na'am to gaskiya ne to jama'a anan muka kawo ƙarshen wannan shirin cikin ikon Allah amma kafin mu rufe wannan shirin gwani zai mana addu'a daga nan zamu rufe wannan shirin sai mun gama a gaba insha Allah kuma gobe za ku ji sanarwar mu ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin diban ilimummuka daga littafin Allah na gwani bismillah to cika mana taron da addu'a to mu annabi salati na bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا أفرج علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.